Assalamu alaikum jama'a, sunana Mustapha Bulama. Ni ɗan jarida ne mai zanen barkwanci a jaridan Daily Trust Newspaper. Mutanen da suke bibiyan ayyukana sukan ga ayyukana a cikin jaridan Daily Trust ko kuma a shafukan sada zumunta kamar irin su Twitter, Facebook ko Instagram. So da dama mutane sukan turo min saƙonni ko tambayoyi akan ya nake gudanar da irin wayannan ayyuka, ya nake tunani, ya nake ƙirƙiro wayannan zanen da nake yi. To kuma nakan yi ƙoƙari in ba mutane ansa jifa-jifa akan hanyoyi da nake bi domin in fito da irin wayannan zanen. To amma sai na ga cewa abu ne mai wahala yanayin ayyukana da sauransu in dinga bi kowa ina ba shi ansa, kowa ina ba su ansa akan yanda nake zanen. Sai na ce to me zai hana in dan hada takaitattun videos wanda mutum zai iya shiga kamar a shafin YouTube, shafina na YouTube domin ya ga yanda nake yin irin wayannan ayyuka. Saboda haka sai ku kasance tare da ni inda za ku dinga ganin ainihin abubuwa da zan dinga nuna muku ɗaya bayan ɗaya. Duk da dai ba zan tsawaita ba, takaitattu zan yi, amma idan mutum yana son ƙarin bayani ko kuma yana da wani shawara ko wani bayani nasa da yake so yi, zai iya sakawa a comment section a ƙasa kenan. Saboda haka ku kasance tare da ni. Na gode.